tawa abu yara ne naki na dawo akan aiki zani ba su mamaki taka da farin ki tawa kina nan da farin ki tawa na buga tambari naki tawa ga baitukan naki tawa rabo hasada taki tawa nidin ne masoyin ki tawa na yaba da halin ki tawa da kyawun diri naki tawa ki juyo na kalle ki tawa a rai babu tamkar ki tawa ina nan da kaunar ki tawa ba a ziga ni in bar ki tawa a so ni na zamna ki tawa kuma mallaki na ki tawa komai nawa na baki tawa suna na sunan ki tawa in na kwanta bacci na mafarki nake naki tawa burina in kalle ki tawa in ga murmushi na ki tawa ki taka ki dan juya tawa da murmushi na soyayya tawa mu zagaye alƙarya tawa kurna kin wuce girya tawa da ke zan yi tarayya tawa kin bare a soyayya tawa mai kyawo da kyanniya tawa in baki zan yo jinya tawa kike iya soyayya sosai jairar yarinya tawa kin mori tarbiya tawa ke na baiwa soyayya tawa kina azani kan hanya tawa da ke bani jayayya tawa komai akan kina shirya tawa a ko ina in na ji muryarki ai dole zan juya tawa gwanata ta soyayya tawa idan za a ce mini in turo a yanzu ma na shirya tawa akan kina dau buri tawa da alƙawari tari tawa dan kina da alkhairi tawa soyayyar ki ce jari tawa mai kin kina can yari tawa kin wuce wa yan sharri tawa ni tawa ba ta gori tawa na da kyan zari tawa da ke nake inkari tawa abu yara ne naki tawa nake tambari naki